ونيه ده ونيه ده مهارة. هم ده ونجي مع بعض ميشي. وتني شاهينة حديثنا وانا حديثي مين لمبو بن سنوا تنزا اي وانا حديثي مين عن جابر الله خير بن خديج لا فدين شيء لمن حديث عمر كو حديث عمر نينا جي زام تاشكو لا حديث عمر ابن عباس عمر اها حديث عمر رضي الله تعالى عنه قال يعني حملت على فرس في سبيل الله اوان كان يمك دوكا كو أصاب عمر أرضا بخيبر وانا هنا تنادى من دوكيش اها ينا ده علاقة ده حديث بريمو ومدي ساكي كامو ده حديث عمر مهارة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم كسبيلهم إلى يوم الدين أما بعد أتي عن عمر رضي الله عنه أنه قال أتكن باب الرهن وغيره قال حملت على فرس في سبيل الله فأضاءه الذي كان عنده فأردت أن أشتريه وظننت أنه يبيعه برخص فسألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال لا تشتري ولا تؤد في صدقتك وإن أعطاكه بدرهم فإن العائد في هبته كالعائد في قيئه وفي لفظ فإن الذي يعود في صدقته كالكلب يعود في قيئه وانا حديث عمر رضي الله عنه اتي حملت على فرس في سبيل الله معنى يا با واني دوكي في سبيل الله وانا كما ياسن ياشي ابن ياباش في سبيل الله سبودا ميكر سناي أنفانا دشي يتفى أضاءه الذي كان عنده سيوان وان دا أكباش وان ندوكين بي كل دا دوكين با يتفى أردت أن أشتريه عمر يتفى ديغا بي كل دا دوكين با هاد دوكين يا لالا تي يتفى أردت أن أشتريه سيين يمي يسويا يساكي سيين دوكين وظننت أنه يبيعه برخص يتي إنا سماني زي سيدا شدا دسوكي دارها فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عمر رضي الله عنه يتي سيتم بأن بكاهنيا يأيك تونا أيك تارد تشوى إذن كديبا أسلا سيكا يتسماني تشوى حلل يا باش أبو
daga baya bai kula da abun ba kamar baya san shi bai san kimar shi ba yake son ya sake saida shi amma Umar radiyallahu anhu kahin yace bari ya tambaye manzo alaihi salatu wassalam fa qala daga manzo sallallahu alaihi wasallam sai manzo sallallahu alaihi wasallam yace la tashtari yace kakkase shi wala ta'ud fi sadaqatik kakka koma da sadaka sadakar da ka rige ka bada kuma ka koma ka amshe ta da kyauta wannan kyauta ka ce mai do maka ko kuma da muqabil ka sake sai nan kaga sai ne zai ya sake mai do abin da ya bada yace wa in ataakahu bi dirham ko da ya baka shi da dirhami guda ma'ana duk yanda ya kasance yayi arha kai ka kasaye shi fa innal aida fi hibatihi kal aid fi qai'i ke wanda ya bada abu sannan ya sake komawa ya amshi abin nan ta ko ta hanya da kudi ne ko kuma kyauta ne tamkar wanda ya amai ne ya sake shan amin shi kaga abu ne wanda yake yana da muni yace wa fi lafdin fa inna alladhi ya'ulu fi sadaqatihi kal kalbi ya'ulu fi qai'i yace wanda ya bada kyauta ya sake komowa ya tashi ya tada wannan kyautar yace kal kalb tamkar kare ne dan kaga an shabbaha shi da wani abu wanda yake mummuna ya'udu fi qai'i wanda yayi amai ya sake shanye aman shi kenan idan mutun ya bada kyauta bai halitta ba mutun ya sake amsa wannan kyautar bayan wanda aka baya amsa da kudi ko babu kudi ko da ya sanya wani ya saye shi hannun wannan mutunan duka bai halitta ba mun gane ko ba wannan hadisi ya hana wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh yace wa ibn abbas radiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala al aidu fi hibatihi kal aidi fi qai'i yace wanda ya bada kyauta ya sake koma cikin kyautar shi ma'ana ya tada kyautar nan ya sake amso ta kamar da yanda hadisi wancan wanda ya gabata ma'anar shi take yace kal aidi fi qai tamkar wanda yayi amai ne ya sake lashe wannan amai nashi to nan me ya alaka shi da kitabul buyu al aidu fi hibati kal aidi fi qai ya gwada ya so ya sai wannan yana abun ga zai sake amsar kyautar shi da iwat yace an nu'man ibn bashir radiyallahu anhuma qala tasaddaqa alayya abi bi ba'd malih an nu'man ibn bashir radiyallahu anhu anhuma yace tasaddaqa alayya abi bi ba'd malih yace babana ya min sadaka wani abu na duke shi kamar yanda yazo a cikin riwayoyi gona ce ya bashi wata gona ce wata garka ya ba annuman ibnu bashir fa qalat ummi ati sai uwashi amra binti rawaha yarwa abdullah ibnu rawaha sai ta ce da shi la arda ta ce ban yarda ba hatta tushhira rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ka je manzo sallallahu alaihi wasallam ya shaida wannan kyauta wadda kaiwa annu'man fan talaqa abi ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyushhidahu ala sadaqati yace sai babana ya tahi wajen manzo sallallahu alaihi wasallam domin ya shaidar da shi akan wannan sadaka ma'ana wannan kyauta da baban shi ya mishi وقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ صلى الله عليه وسلم يتي أفعلت هذا بولدك كلهم شن هكا كيدا تترد دكا يا أنك دكا سكوا كابا شو جونا كمريان دكا با
النعمان قال لا سيتي قال اتقوا الله اتقوا جسر الله وأدلوا في أولادكم كي أدلتي كما دا أعينكم انكو كبا ونا وانا أبو شما وانشان كباش كما ريندكو كبا ونا كده دي تاسو كبا كده كما ريندكو كيسان سزما دي دي وجن بيئيا أتتدرب فرجع أبي سي بابانا يداو فرد تلك الصدقة سي ميدو ونا صدقة yanannan kaga me yake suna tunda sadakar aslan ba a yi ta da wajhinta ba wannan kenan dole ne ya maido ta abin da ke wajibi akan shi asali bai halatta yayi ba shi ya sanya yanzu dole ya dawo da ya tada wannan kyauta wadda yayi saboda ba akan kaidar ta yayi ta ba kamar yanda yazo a cikin wasu abun turuq na wancan hadisin da ya gabata العائد في هبته كالعائد في قيه إلا يا استثناء إن كوتا وندا وندا أبايك وندا أبايك وندنش إيش ينا إياه ينا إيه تادات سبورة أصلا أنت ومالك لأبيك ده كيدا دوك يكدك نبا بانكني كنا أبن دي قدام آيكي تترد دوك يرك دوك يرك ده كي كنك مدن دي بيت كرو ده hukumcin Allah ba wa fi lafdin a cikin wannan lafadina hadisin qala fala tushhidni idan yace to kakka bayan ya ce bai ma duka diyan shi haka nan bai yace to kakka shaidar da ni akan haka fa inni la ashhadu ala jawf ni ban na shaida akan zalunci yana wannan zalunci ne idan za a ba yaya kyauta dole sai an daidaita su malamai suna sabani menene adalci daidaitawa shin kamar yanda ake raba gado haka ake raba shi ko kuma nan ana daidaita mace da namiji ne wasu sun tayi akan cewa lidakar mithlu haddil unthayn shine adalci wasu kuma suna cewa nan ba gado bane ba yanda aka ba namiji haka za a ba mace yace wa fi lafdin fa ashhid ala hadha ghairi ka shaidar da wani na akan wannan an kakka shaidar da ni saboda ni ban na shaida akan zalunci وعن عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم آمل أهل خيبر بشطر ما يخرج منها من ثمر أو زرع وعن حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما شير ويتوشيتي منزو صلى الله عليه وسلم يا مؤامل أنت أهل خيبر متانا خيبر سون يهود بايا أنتي سدياكي بايا أنتي سدياكي وانا قونا كان سنزم غنيمة دا مسلمي سيسكي سلهو دا musulmi saboda idan suka bar gonakan su ba za su iya zuwa su zamna Khaibar ba idan suka bar gonakan haka yanan kaga ba fa'ida sai suka yi sulhu da Yahudawa akan cewa za su ci gaba da noma waɗannan gonakai abinda aka samu na amfani su suna da rabi wannan suna da rabi wannan kaga yana gwada halaccin mu'amala da Yahudu da Nasara da hatta wanda ke mushrikai yace bi shatri ma yخرج منها da rabin abin da yake fitowa daga cikin wannan gonakan min samarin na ayyan itatuwa aw zar'in ko kuma me yake da suna itatuwa inda ake shuka rabi suna da rabi suna wannan su ma musulmi suna da rabi wannan shi ake kira da al-muzara'a wanda mafi yawan malamai sun tayi akan halattun shi inda aka hana shi ne idan ya kasance wannan me yake da suna idan ya kasance kamar a ce ga gona wannan su aikata su yi aiki cikin gonai abinda ya fito nan wajen na wane ne abinda ya fito nan wajen kuma na wane ne amma idan aka ce nisba kamar bayan abinda aka samu gabaki daya wannan yana da kaso kaza wannan yana da kaso kaza wannan baya da matsala sabanin wasu malamai wanda suka hana wannan yana tsammani hanafiya su wajen su wannan bai halitta ba saboda sun ce akwai wannan cikin shi ala kullun dai wannan hadisi ne wanda yake nuna haka akwai hadisi kuma wanda za su zo hadisin Rafi ibn Khadij
يأتي عن رافع بن خديج رضي الله عنه أنه قال كنا أكثر الأنصار حقلا. يأتي من كسن جيموني دقى أنصار جماعة أنصار وندك مدينة ممكا يكوا يوم قونك ينام سبو دم يسا يشون هدى دوانا سبو دي غاية ما كتوا ينادى ما سن ياغى مدى وانا حكمت با ما غانا تيكي وما تا سما سما با سبو دا حكمت ني واندا واندا يكي دا علاقة دا da abin da suke mu'amalanta shine gonakai fa kunna nukril arda ala anna lana hadhihi wa lahum hadhihi yace mun kasance muna bada hayar gona akan mi akan wayannan suna da wannan bangaren kamar mai noman shi da abin da ya fito daga nan waje kamar yanzu misali mai gona sai ya zo kusan inda ke da ruwa yace nan da abin da ya fito nan gurin ni wannan nauni kai kuma tan kan hako sai ba mai aikin almuhim kama haka yace fa rubbama akhrajat hadhihi wa lam tukhrij hadhihi yace wani gaman sai nan gurin ya bada nan gurin kuma bai bada ba bai bada amfani ba yace fa nahana an dhalika sai manzo alaihi salatu wassalam ya hana mu yin haka mana mu zo gona ga wanda nan gurin na mai aiki ne nan wajen na mai gona ne amma kamar yanda muka wada in duka nisba ne za a raba babu wata matsala yace fa ammal wariq amma bada haya da wannan wariq kudi mutum ya bada ya amshi haya gona da kudi yace falam yanhana wannan manzo alaihi salatu wassalam bai hana mu ba kamar kace jardan inka ana zaka bani hayata bana zan yi aikin ta to wannan babu wani hani akan shi wali muslim a cikin riwayar muslim an handala ibn qais qala sa'altu rafi ibn khadij yace na tambaye rafi ibn khadij an kari al ard bil dhahab wal warq yace na tambaye shi game da bada hayar gona ko kasa da wannan zinariya ko azurha da kudi kenan fa qala la ba'sa bihi yace wannan baya da lai inma kana an-nasu yu'ajiruna ala ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima ala al-madiyanati wa aqbal al-jadawil yace mutane sun kasance suna bada wannan yu'ajirun suna baya ne canda ala ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam a lokacin zu alaihi salatu wassalam bima diyanat suna bada haya ma'ana su dau abin da al-diyanat sune kamar nan da hudu al-anharul kibar kusan ruwa babba wal jadawil kuma wa aqbal al-jadawil sune ruwa wanda yake dan kadan kamar dan tabki karam kadan haka wa ashiya min az-zar da wani abu na daga wannan me yake da suna abin da ke shuka da ke cikin gonan fa yahliku hadha wa yaslamu hadha sai wannan bangaren ya kubuta wannan bangaren kuma saboda ruwa baya kaiwa gare shi sai lalace wa yaslamu hadha wa yahliku hadha wa lam yakun lin nasi karyun illa hadha yace a wancan zamanin mutane da wannan ne suke mu'amala ta bada haya ta kasa falidhalika zajara an saboda haka manzo alaihi salatu wassalam yayi tsawata ya hana wannan saboda me yasa menene ke cikin shi da yasa aka hana saboda akwai garar akwai jahala ba san ba nawa wannan gurin zai bada ba san ba nan shi ma nawa zai bada sanawa wannan yazo ya sanya karhin shi yayi ta wahala da karshe babu komai kenan kaga a zuciyar shi zai samu wani abu game da wancan wanda yazo abun ga watanni yana aiki yana mai aiki da ƙarshe yazo ya kwashe duka amfani ya tai shi bai samu komai saboda gurin da aka bashi guri ne wanda bai yi fa amma shay'un ma'lum yace amma in ya kasance wani abu ne wanda yake sananne an kayyade an ce misali idan muka noma gashi kai gonarka ce ni kuma ni zan yi aiki abinda zai fito idan muka girbe kana da rabi ina da rabi ko kana da sulusi ina da sulusain idan kun yi abin da kuka yi ittifaki akan shi wayar da babu iskali akan shi yace
الماديانات الأنهار الكبار يوني كورامو عند سكي ماسو جيرما من ين كورامو والجداول الجدول النهر الصغير شيني كوراما ودتكي كرما مسايدة شنو سوداء